Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan mun tashi lafiya ya gida ya weekend. Fatan kowa ya tashi lafiya ya iyali. Na ga yau mun tashi da wani al'amari wanda gaskiya bai kamata a ce mun yi shiru a kai ba. Ya kamata a ce an ja hankali a kansa. Na san duk za ku iya sanin akan menene ne yin magana. Kuma na san za ku fuskanci ni insha Allah. Ina da kyakkyawan zaton cewa za a fuskanci inda na dusa akan wannan magana da zan yi yanzu. Zan yi magana ne akan maganganu da aka yi da Abdulwahab Abdallah a waya, wanda yau da asuba bayan na dawo daga masallaci sosai wajen karfe 7 haka, bayan na gama da abin da ya kamata in yi dai sai na kunna data, sai nake ganin mutane ana maganar cewa ai Abdulwahab ya yi maganan cewa da suka samu dama za su kashe AbdulJabbar. Fine, wannan gaskiya ina so in ja hankali akan abubuwa da yawa. Zan yi jan hankali akan abubuwa da yawa akan wannan maganar gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba, saboda dalilai da yawa. Bai kamata a ce abubuwa sun kai wannan level din ba, wanda sati biyu in ba mu manta ba karatun Jawful Fara Malam Jabbar ya yi maganar cewa akwai wasu mutane da suka zauna sun yi mitin akan suna kokarin san yadda za a yi maganin sa ko su dau mataki a kansa ko wani abu. So an dai ji wannan, kuma ba yau ya fara faɗa ba, ya jima yana faɗa. To amma ba a ɗaukan abin so serious. Ba na jin akwai wanda zai ji wannan audio din a yanzu gaskiya, in dai ba rufaffiyar zuciya ce da mutum wadda ya rufe zuciyarsa gaba ɗaya, ba wai gaskiya yake so ba, tsoron Allah ma baya yi, har ka fito kana maganar ai in ma kuka samu dama za ku kashe shi. Mutum yanzu a Kano, let's be sincere, magana ta gaskiya, ko mutum mabiya 10 gare shi a Kano, kai ko iyalinsa sun kai mutum 30, yana da jikoki 10, ka kashe shi a Kano ka nemo kanka rigima. Ballantana a ce wanda yake da mabiya kamar Malam AbdulJabbar. Magana ta gaskiya mu kalli wannan abu, neman fitina ne, kuma malam din ya jima yana wannan maganar. So amma sai yanzu ne muka ji da kunnan mu taɓa jin irin wannan lafazin ba sai a wannan lokacin. Sai dai mu ji an ce an yi, ko kuma a ba da labari, ko kuma a yi tsammanin an yi. So amma ba a taɓa irin wannan ba. Wannan abu na farko kenan da nake so in ji hankali a kai. Na biyu, gaskiya, magana ta gaskiya, ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan maganganun da Malam Jabbar ko aka ce yana yi ya saba da gari, mutane ko malamai sun rufar masa ko wani abu. Ni kullum abin da nake kaddarawa a raina shine mu kaddara ba gaskiya yake faɗa ba, ƙarya yake faɗa kamar yadda suke faɗa. Malam Jabbar bai taki gaskiya ba, ko kuma batar da mutane yake yi, ko kuma yana sukan magabata, ko kuma yana kaza. Duk mu karɓi wannan abubuwan da yake a matsayin gaskiya ne. Me aka kawo a muƙabilin wannan wanda ya kore abin da yake faɗa? Mafi yawancin lokuta za ka ji an ce an yi masa raddi. Ni tun ina bibiyan irin wannan raddi, an ce an yi raddi, tun ina bibiya, wallahi na je na ɓata lokaci na akan irin waɗannan abubuwa. Saboda na farko za ka ga an ƙare abin ne, na farko ko da cin mutunci, ko da cin zarafi, ko a taɓa mahaifinsa, ko a taɓa shakhsiyarsa. Irin waɗannan abubuwan muna da damar da za mu soki kowa, muna da damar da za mu taɓa kowa, amma ba ma yi. Saboda me? Girmama fahimtar kowa kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo musulunci har yi nasarar da yau muke gani. Banda manzo Allah ya girma fahimtar mutanen Madina da ya same su, ba fa iya zallan musulmi ne a Madina ba, kamar yadda ake portraying ma mutane. Akwai Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, duk gaba ɗayan su farkon zuwan manzo Allah ba musulmi bane, amma ya zauna da su, yayi mu'amala da su, wanda daga baya suka ringa converting, suna komawa musulmi. To duk muƙaddara duk waɗannan abubuwan ba gaskiya bane. Menene aka kawo a muƙabilin su wanda ya rushe su? Na farko kenan. Kuma akwai ni kudin da na rike. Na jima ina tambayar kaina
idan aka ce yau an yi gangami za a yi Malam Jabbar raddi, an yi gangami za a yi masa za a yi juyar masa da maganganun da ya yi, ko wani gaga ya ɗauki kyamara kawai ya ɗora bidiyo, shi lallai malami ya sa alkyabba ya ɗora rawani, shi lallai zai yi wa Malam Jabbar raddi. Koyaushe nakan tambaya ga wanda ya je akwai wata nukuda da ya tura misali, Malam Jabbar ya kawo maganar hadisi da aka kawo na su Ikirma suna maganar manzon Allah ba a binne shi ba sai da ya sauya. Na karanta bakin ya fassara, so sun kawo wannan maganar sun juyar da ita cewa ƙarya ne, ba gaskiya aka faɗa ba. Duk mai kishin manzon Allah zai karɓi wannan maganar? Sannan mu ɗauka yanzu a baya-bayan nan a iya sati 2 da ya wuce, wanda wannan satin bai karatu, ina sati 3 kenan har wannan satin da muke ciki, ya kawo maganan da Ahmad Gumi ya yi. Babu wanda a cikinmu zai karɓi wannan maganganun da Gumi ya yi da sunan wai manzan Allah ne ko kuma shi ne abin da musulunci ya koyar. Ahmad Gumi ya ɗauko hadisin da Malam Jabbar yake inkari, yake ƙaryatawa na cewa ba manzan Allah ba ne aka ce ya je gidan wata ummu haram ya zauna a gidan ya yi bacci ya yi mafarki yake faɗa wai falalar ko Muawiya ko Yazid ko wane ne. Dan za a faɗi falalar Yazid ba ta nuna cewa sai an ce manzo Allah ya je gidan wata tana cire masa kwarkwata. Yanzu mu kaddara wani malami aka gaya wannan, wani irin hukunci mu za mu ɗauka wa kanmu? Babu wani malami da zai karɓi wannan magana, ce ta gaskiya guda ɗaya. Babu wanda a cikinmu, wallahi al'azimu, babu wani malami, babu wani muridi ko wani ɗalibin ilimi da zai ce yau shehinsa ya ɗauki kafa ya je gidan wata ta zauna ya zauna ya yi bacci ta ciyar da shi abinci har a cire masa kwarkwata. Dan Allah, dan annan manzon Allah da ake gaya mana ƙura ba ta hawa kansa saboda tsaftar da take jikinsa, shine yau ake gaya mana wai har kwarkwata ake cire masa. Wani manzon Allah aka rawaito mana a hadisi? Dan Allah, wani manzon Allah aka rawaito mana? Sannan mutumin da yake inkarin waɗannan abubuwan, ba za ku kalli abin da yake faɗa, ku kalli me yake faɗa, daga ina yake ciro su waye suka faɗa, menene hujjarsa, gaskiya ne ƙarya ne? Sannan mu ce kuma yanzu manzon Allah muke karewa, manzon Allah muke so, wani sabon muke karewa mun kyale manzon Allah a gefe. Na kasa gane irin wannan soyayyar da muke wa manzon Allah. Magana ta gaskiya, ni ba zan iya yin wannan addinin ba, gaskiya ba zan iya ba. Wallahi al'azimi da in yi addini a irin wannan kwamacalar da aka ce an rawaito wai manzon Allah ne yake yi, wallahi al'azimi gara in sauwaƙe wa kaina, dan na yi imani in na ƙudurce waɗannan abubuwan a zuciyata na dangana wa manzon Allah. Wallahi al'azimi sallar banza za ka yi, sallar wofi mutum zai yi. Wani manzon Allah ne wannan? Sannan wanda ya zo yana inkarin waɗannan abubuwa yake cewa ba gaskiya ba ne, ba manzon Allah da aka gaya mana ba ne, ba wanda Allah ya gaya mana a cikin Ƙur'ani ba ne. To yanzu kaddara an ce manzon Allah ya je gidan wata mata ya ci abinci a gidan, ya zauna ya yi bacci har ya tashi yana faɗa falalar wasu. Ayi Ƙur'ani kuma ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wani halayya da manzon Allah ya yi a bar koyi ce a wajen muminai. Dan Allah, kai yanzu tsakaninka da Allah za ka iya ɗaukan ƙafa ka tashi ka je gidan wata da ba a san dangantakar ka da ita ba? Gumi sai da ya faɗa ya ce ita wannan matar ba ma a san wace ce ita ba, ba a san, ba ta wata tarjama, ba ta da wata tarjama, ba a san wace ce ita ba, amma aka ce ya je gidanta. Dan Allah, kai yanzu a irin yadda Allah ya ce kai koyi da manzon Allah, za ka ɗauki ƙafa ka je gidan wata mata ta ciyar da kai abinci, matan nan ba a san dangantakar ka da ita ba, ka zauna a gidanta ta ciyar da kai, sannan ka ɗauki ka zari saboda daɗin zance da an cire maka kwarkwata, saboda kai yanzu ba za ka yadda cewa kai akan kanka ƙazami ma da ba annabi ko wani makusancin ubangiji ba za ka yadda a ce kana da wannan ƙazantar ba. Sannan kuma wai ka danganta wannan da manzon Allah, sannan kuma an fito da wannan maganganun wai kuma ana cewa wai ai ba daidai aka to ya aka fasara? Gumi ƙarya yi? Dan Allah, tsakaninmu da Allah akwai wanda muka ji a cikin ko wahabiya ko waɗanda ake kira 'yan maja masu haɗin kai da su, akwai wanda ya ɗauki wannan hadisin ya ce Gumi
ne ya karanta ba daidai ba. Abin da zai tabbatar mana cewa duk akan fahimtar da Ahmad Gumi ya fassara wannan hadisin shine babu wanda na farko ya mayar masa da martani ya ce kai Gumi ba haka hadisin nan kai ma yake nufi ba, na farko kenan. Sannan na biyu, babu wanda ya ce wa Malam AbdulJabbar kai ma yadda ka fassara ba haka yake ba, duk gaba ɗayan ku da kai da shi kuskure kuka fassara. Kai Gumi ga kuskurenka, Malam AbdulJabbar ga kuskurenka, amma duk kuskure kuka yi to ga gaskiyar zance. Dan Allah akwai wanda muka ji yayi wannan, me wa kan ma'adalci? Wani addini muke yi? Wani irin addini ake so mu? Sannan kai inkarin wannan, wai gani ake ka karyata hadisi. To da hadisin da zai taba mutuncin manzon Allah menene amfaninsa? Hadisi ana gane girman hadisi ne idan ya faɗi girman manzon Allah. Idan bai faɗi girmansa ba, ko aka ga wani abu na ƙaiƙayi a ciki, kana da iko ka watsar da shi. Babu wanda ya farlanta maka sai ka yarda da dukkan hadisan duniya. Mutane nawa ne suka inkarin hadisi? Mutane nawa ne suka karyata? Menene amfanin littattafan da aka yi? Shi kansa ilimin hadisin menene amfaninsa inda za a ce dukkan hadisan da aka rawaito gaskiya ne? Nau'o'in hadisai marasa inganci sun fi masu inganci yawa. Sahihi hasani shi kadai ake karba. Su din ma kuma ba ijma'i bane akan cewa wannan in ya yadda da hadisi hasani ne, wannan sai shi ma dole sai ya yadda da shi. Kowanne akwai ka'idojin da kowa yake karba na in suka cika zai karba da sunan inganci ne. To amma wani irin addini ake so mu yi? Wani irin addini ake so a yi? Haba dan Allah. Sannan wai wanda yazo yana inkarin wannan wai shine ake cewa kuma wai za a kashe shi. Can you imagine? To da yayi me? Kai yanzu Abdulwahab dan Allah dan Annabi magana ta tsakani da Allah. Akwai wanda ya ji Abdulwahab ya hau mimbari ya ce abinda Malam AbdulJabbar ka faɗa, ga abinda ka faɗa, ga maganar da na juyar maka. Ba gaskiya ka faɗa ba, abinda na faɗa shi ne gaskiya, ga dalili na, ga hujjoji na, ga littafi, ga mujalladi. Yanzu ba ku duba wani abu, karatun da Malam AbdulJabbar yake ya kai wani mahalli na in yana karatu yanzu ɗaliban da suke gabansa buɗe littafi suna dubawa, hatta kai matakin da su suke mai gyara ma, ya karanto hadisi ya faɗi lamba a ce a'a ba lamba bane, lamba kaza ne. An kai wannan haddin fa, faɗa yake ana dubawa a zaune yana fassarawa. To wani irin hujja kuma kake bukata? Wani irin dalili kake bukata? Ka ce ba daidai bane, baka kawo abin da yake daidai ba, sannan kuma kana maganar za a yi kisa. Wannan ta yadda husuma ne. To gaskiya a takeice ni dai shawaran da zan bayar, Malam AbdulJabbar yana da mabiya, kuma a kyautata musu zato da nake yi, suna da hankali kuma suna da zurfin tunani, sannan kuma suna da ganewa, sannan insha Allah na san ba za su yi wani abu wanda zai tayar da tarzoma ba. Na san kuna kaunar malaminku alhamdulillah, kuma kowa yana kaunar malaminsa. To kar a ɗauki wani mataki wanda ya wuce wanda shari'a ta tanada. Gaskiya ina ba da shawarar kar wanda ya yi tunziri ko misƙala zaratin, kar wanda ya ɗauki mataki ko kaɗan. A bar malamin insha Allahu zai yi abin da ya kamata. So dan idan ya zama duk shi wannan ya yi maganar da bata dace ba, kuma an yi abin da bai dace ba, zai zama babu wani mai nusar da wani gaskiya kenan. So ya yi abin da bai dace ba, to kuma kar ku ɗauki mataki na wanda abin da bai dace ba. Wannan a ɓangaren Malaman AbdulJabbar kenan. Sannan shi ma kuma ina ba shi shawaran, zo na yi ƙoƙarin yin magana da shi, na kira wayansa, na san ana uzuri mai bai daga ba. So insha Allah zan yi magana da shi, kuma zan ba da shawaran da ya kamata. Kuma su kansu hukuma wanda su ne a mataki na 3 ya kamata su kalli irin waɗannan abubuwan. A kwanakin baya ina zaton cikin azumi ne, hukuma ta kira su ta zauna da su, wanda Malam Abdulwahab yana ciki, Malam AbdulJabbar yana ciki, da an yi magana da su, kuma bai kamata irin waɗannan abubuwan su ringa biyo baya ba. Duk da a lokacin shi malam a yadda
zaman ya kasance a yadda muka samu rahoto a wajen Malam Jabbar ya ce hukuma ta umarce su da kowa ya zo ya samu mabiyansa ya yi magana da su a kwantar da hankali sannan kuma a ringa bin abubuwa cikin kwanciyar hankali. Babu wanda a cikin su waɗanda aka ce an zauna da su ya fito ya yi magana kamar yadda Malam Jabbar ya fito ya ba da rahoton cewa ga yadda zama ya kasance sannan ga kuma matakin da ake so za a ɗauka. Babu, ban gani ba gaskiya. To wannan duk ba shine abin damuwa ba. Mu duba abin da kuma yanzu yake biyo baya, wanda shi a kwanakin baya suna ta kiran gwamnati. Ina mamaki, ya kamata malaman addini su waye, gaskiya ya kamata su waye, magana ce ta gaskiya. Ya kamata san wace irin ƙasa muke zaune. Najeriya secular country ce. Idan yau ni na ga dama zan iya cewa wannan dutsen shi kan bautawa, babu wanda ya isa ya hana ni, kuma dokar ƙasa ta bani umarni, ta bani damar a kare min haƙƙina na abin da nake gani shine daidai. Babu wanda ya isa ya hana ni. To rigima ku ta addini ba ta shafi gwamnati ba, including gwamnati ko kuma engaging gwamnati a cikin irin waɗannan abubuwan ba neman maslaha ba ne. Magana ta gaskiya, malamai ya kamata su ɗauki wannan, it's so serious. Ya kamata su ɗauki wannan. Kiran gwamnati ta ɗauki wani mataki ba dalili ba ne, ba zai taɓa zama ba. So a ɗauki abin cikin kwanciyar hankali. Malam Jabbar ya ce, Abdulwahab ka ce na ce hadisi kaza ba daidai ba ne a zaman da suka yi. To shikenan, kai malami ne a cikin firƙarka, an san ka kuma sananne ne, kai sun yadda da kai, sun yadda da iliminka, suna koda ka imamu ahlus sunna wal jama'a. Alhamdulillah, ni ma a bangare na, ni ma jagora ne, masha Allah. Mu zo mu zauna ni da kai, mu zo menene abin da kake tuma ta gashi, menene ƙarya gata, menene gaskiya gata, me hujja ka gata. Mutane su yi alƙalanci. Wannan shine addini, wannan shine addinin da manzo Allah ya bar mana. Ba wai barazana ko kuma hana mutum magana ko kuma kisa ko kuma duk irin waɗannan abubuwan ba. Magana ta gaskiya, idan aka ɗauki wannan shaf ɗin, ba na jin za ta haifar da ɗa mai ido, ba na jin za ta haifar da ɗa mai ido. Wanda a kwanakin baya a zama da aka yi a Furqan, na ji Malam Abdul ban gaskiya, I don't have time to listen to all these blunders, ba ni da wannan lokutan. So na ɗan ji ɗan clip da aka yi na cewa ya yi maganar suna neman shugaban ƙasa ya zo ya kare takwaransa mai sunansa. Wannan ba hujja ba ne. Don Malam Jabbar yana inkarin wasu hadisai a sahih Buhari, baya nufin wai za ka kira wai don Buhari shugaban ƙasa wai ya zo ya kare shi. Shi Buhari mai ruwan sama da wani sahih Buhari, don Allah. Ina ruwan Buhari shugaban ƙasa da sahih Buhari, ina ruwansa da shi. To wannan kawai wani alamu ne na ƙurewan maleji. Na farko kenan. Na biyu kuma, bai kamata a ce maganganunsa suna nuna zafin kiyayya ba. Gaskiya bai kamata ba. Malami kamata ya zama mai fikira, ya ringa tunanin me zai je ya dawo, ya ringa tunanin waɗanda suke bayansa. Duk abin da ka furta, wallahi duk kankantar girmanka da kake gani a matsayinka na malami mai rawani a cikin al'umma, musamman yadda al'ummar mu take, suke ganin malaman addini su ne kamar wasu icons wanda suke controlling mind ɗinsu. Wallahi duk kankantar magana da kai a matsayinka na sunan malamin addini, za ka yi mamakin wani action ɗin da zai ɗauka a kanta, kuma zai iya yin rashin kyau. Bai kamata malami ya ringa irin wannan ba, bai kamata ba. Tunzir al'umma ko tunziri irin wannan duk bai dace ba, bai kamata ba. Shi ma AbdulJabbar malami ne kamar kowa, yana da iyali, yana da dangi, yana da masoya, yana da ɗalibai, yana da mabiya. Yadda kake tunanin in aka yi maka ba daɗi, mabiyanka za su ji ba daɗi, shi ma haka. Ba tarariya aka koro shi ba, haifarsa aka yi. Ya kamata malamai su ringa duba irin waɗannan abubuwan. Magana ta gaskiya, ba ɗauki irin wannan abubuwan ba za su haifar da ɗa mai ido ba, kuma kullum kiyayya suke ƙara haifarwa tsakanin al'umma. So gaskiya, kamar yadda na faɗa a taƙaice, shawaran da zan bayar, bai kamata a ɗauki abin da zafi haka ba. Maganar kisa is very serious, kuma duk wanda, kamar yadda na faɗa, yake da maganar da za a faɗa a ji a cikin al'umma, bai kamata a ɗauko irin wannan shaf ɗin akan magana da shi ba. So wannan shine a takaice sakon da nake so in bayar. Ina fatan ɓangarorin da ni
jan hankali a kansu, duk da akwai bangare na uku da nake so in ja hankalinsu. Gaskiya bangare na hudu kai da nake so in ja hankalinsu su ne bangaren su ɗalibai ko kuma ce mabiya salafiya ko izala ko wahabiya, kan wasu way you call it. Gaskiya ya kamata su tsaya su duba abubuwa da hankali. Bai kamata a ce ana juya irin waɗannan abubuwan irin haka ba. Ya kamata su tsaya su yi abu da hankali. Kuna da hankali, Allah ya baku duk wani abu da ya kamata ku yi tunani a kansa. Dan an gaya maka abu baya nuna cewa gaskiya ne. Ko musulunci cewa aka ka yadda da hujjar ita kanta samuwar ubangiji ba, kawai blindly ka yadda da addini ba blindly ka yadda da addini ba. So gaskiya ya kamata ku sa wa kanku ruwan sanyi. Dan mutum yana da sabanin fahimta da ku ba shi ke nuna cewa that's the end of the world ba. No, ba shi ke nuna wannan ba. Muna da abubuwa da yawa da suka haɗa mu, abubuwa da yawa. Akalla addini ya haɗa mu. Dan kana da sabanin fahimta da ni baya nuna cewa wai ba addinin mu ɗaya ba. Ba dole a ce kowa sai ya zama mai fahimta ɗaya addini. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duniya ba a taɓa samun wani zamani da aka samu duk mutane suka zama masu fahimta ɗaya ba. Ba a taɓa wannan zamanin ba. Tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin zamanin da aka samu wai mutane biyu suna da ra'ayi iri ɗaya ba. Zai yiwu ba. Allah ya halicce mu da saɓani a tsakaninmu. So the best thing shine mu girmama saɓanin da yake tsakaninmu. Sannan we have no reason da za mu girmama saɓanin fahimta har ya zama yana taɓa shakhsiya na mutane har da barazana irin waɗannan. Gaskiya ya kamata ku tsaya ku yi hankali, ku duba abubuwa, ku sawa kanku sauƙi da sanyin zuciya. Addini mai sauƙi ne. Wallahi wanda ya fahimci addini zai gane ba wani abu a cikin addini sai mu'amala. Zafin fahimta ko zafin aƙida ko zafin kai da sunan addini wallahi duk ba shi ne addini ba. Mu'amala ita ce kaɗai addini. Ni a fahimtar da ne wa addini kenan. Kuma wannan shine dalilin da yasa idan ka duba ko a tarihin musulunci, mutanen da suka karɓi musulunci da sunan kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah sun fi mutanen da suka yi saranda a filin a mubaraza. Kuma ko a yau me matsalar da muke fama da ita? Matsalar da muke fama da ita waɗanda suka saranda ne ba wai suka yadda da addinin 100% ba. Tulaka su ne matsalan addini tun farkon addini. Gaskiya ya kamata mu tsaya mai hankali. Gaskiya irin wannan abubuwan ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba. Idan malami ya yi dragging ɗinka ba wai shi yake nuna cewa abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Ka tsaya kai tunani. Shi yana can yana rayuwarsa da iyalinsa, kai kuma kai kake rayuwa a cikin mutane. Ya yi pulling ɗinka kana rigima da mutane. Menene riba ka a ciki? Wanda kake rayuwa da su kannanka ne, yan uwanka ne na jini, ko mu'amalar hurɗarka a kasuwa ko mu'amalar hurɗarka a wajen aiki. Sannan shi yana can yana rayuwarsa, yana sabgoginsa, sannan ya haɗa ka rigima da mutane. Kai menene naka a ciki? Har ta kai ga yana tunzura ka akan wani dan yana da sabanin fahimta da kai. Gaskiya ya kamata kuma ku tsaya ku yi hankali akan wannan abubuwa. Ya kamata ku tsaya ku yi hankali. So wannan shine takaitaccen sakon da nake so in bayar. A takaice gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba, kuma na ji zafin cewa daga wanda ake gani kamar wani icon ne a cikin mutane, ake ganin kamar yana da sai ko kuma yana da ikon fada a ji, ko kuma malamin addini ne yake da rawanin addini. Bai kamata a ce wanda yake magana da sunan addini yana irin wannan maganganun ba. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.